Jama'a masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na babban zaure. Shirin babban zaure in ba ku manta ba, mukan gaya muku har kullum cewa shiri ne da muke gayyato mutane waɗanda suka taka tsani na rayuwa, irin gwagwarmayar da suka yi da irin faɗi tashi da suka yi, domin matasanmu su kalla ya zama abun koyi ko kuma ya zama darasi a tasu rayuwar. A yau shirin babban zaure na farin cikin karɓan shahararren malamin nan, wato malam Abdul-Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. A Sheikh, barkanmu da warhaka. Barkanka da shiga wannan shirin. Alhamdulillah. A madadin ita wannan tasha ta Arewacin Tufu, muna miƙa godiyarmu da ɗan takaitaccen lokaci da aka baka na gayyata, gaskiya amma kuma ka samu ka halarta wannan gayyata. To alhamdulillah, ni ma ina godiya da samun mutuntawar da aka yi aka ba da gayyar. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Don mu samu kyakkyawan matashiya wa shirin, masu kallon mu za su san wane ne Abdul-Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة والتسليم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن بإحسان والاه إلى يوم الدين. أما بعد، وما kallo da jin wannan shiri namu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da mai gabatarwa ya faɗa, sunana Abdul-Jabbar, sunan mahaifina Muhammadu Nasir, sunan kakana Muhammadu Mukhtar, kuma an haife ni a wannan gari na Kano, na kuma tashi a wannan gari, a cikin wannan unguwa da ake liƙa mu gare ta wanda ake cewa Kabara. To ita Kabara suna ne wanda ya samu asali daga kakana na biyar. Kafinsa ba sunan, ana ce mata jar ƙasa. To shi kakana na biyar ana ce masa Sheikh Umar. Sheikh Umar a haifaffen garin Kabara ne wadda take Mali. An aro shi ke shi ya zo da suna. Maraya ce ta babbar hedikwatan nan ta addini da ake cewa Timbuktu, sananniya, wadda take da babbar jami'ar da take sa'a ce ga jami'ar Azhar da take Misra, wadda ake cewa Sankwari. To shi lecturer ne a wannan jami'a, amma a kwanukan jihadi shi Usmanu ya ba shi gayya, ya taso daga can, ya zo daga irin waɗanda ya nemi ɗaukinsu, ya zo ya zauna a wannan ƙasa ta Hausa. Kuma daga ƙarshen shi Usmanu, bayan nasarori na raba tuta, ya postin na manyan mukarrabansa haka. To mu kakanmu ya ce wanda aka turo su nan su zo su dafa kun tabbatar harkar daula ta musulunci a nan jihar Kano. Farkon zuwan ya sauka a gada saba a Adakawa. To kuma sai daga bayan mutuwar Sulaiman sarkin Kano, Allah ya ji kansa, aka yi wa sarki Dabu, sai aka ce to shi kuma ya taso daga Adakawan ya dawo nan jar kasa. To wannan gidan da yanzu ake to gidan Kadiriya, to nan ya dawo, amma dan karami ne asalin gidan. Shi malam namu mahaifina shi ya wasa shi, saboda da akwai kududdufi babba a gefen gidan, da sarki ya bashi ya cike ya karo gidan haka ya zuwa titi. To da haka nan aka haife ni a wannan gida, kuma nan na tashi, a nan na yi karatuttuka na mafiya yawa. Duk da dai an san shi malam namu ya assasa firamare ta Islamiyya a tsarin koyarwa ta addini sosai, yana kuma da sakandare, kuma ma har ya yunkurin kafa jami'a. To duk ya samu a ciki. Da haka mun taɓa karatu a tsarin nizamiya na uniform a waɗannan makarantu, ma'aduddin, sai dai kuma ba a sakandaransa na yi karatun gaba da firamare ba, ba a nan nai ba. Ya bar mu mun tafi sauran makarantu, kuma na yi a nan abin nan. Duk da ni karatun kusan fi sabilillah jarabawa zan ce na yi a GATC, na yi Aliya,
amma dai sha'awata da karatu a gun shi mahaifina sai ya sa ban ba da himma a can din ba. To na samu ita mahaifiya tana ta damuwa in wana da yawa ta sa uniform su tafi bin shi a mota ina karatu in zai fita. To da ƙarshe ya rarrashe ta cewa babu komai tunda dai karatun nake ba komai, albarka ake nema sosai. Da lokaci yayi yasa aka nemo min jarabawa, lamba ta jarabawa na je aliya ne jarabawa na kai ba kai makarantar ba jarabawa kawai ka je kuma na samu distinction. Alhamdulillah. To shi wannan karatu da kai kafin mu ci gaba yana koyar da kai ne a gida ko kuma dai? Ni ba inda ba na karatu tunda ba da hijabi yana cikin gida yana waje yana samansa, ina karatu a koda yaushe kuma alhamdulillah shi da ya fuskanci ina da mayata ta son karatu sai ya mun afuwar, wato har a lokutan da ya kamata na hutawarsa ne ko na kaɗaita sani ta wuri ƙuruciya lokacin zan zo in mai ta tsaye har iyayena mata su yi magana kai ba za ka mashi ya huta ba. To alhamdulillah wannan damar da ya ban mun buɗe ta sa a ɗan ƙanƙanin lokaci na yi karatuttuka da yawa na fannuka da yawa na littafai da yawa, kamar fannin luga na yi littafai da yawa gunsa tun daga kan makasura ta ɗan duraidu har abin da ya kai kan daliya ta ɗan nasiru har zuwa kan makamatu na hariri guda 50 har zuwa shu'ara'u na jahiliya har a fannuka dai a littafai da yawa a wannan fanni tsakanin luga ta larabci da adab na larabci. Sannan a bangaren nahawu shi ma na littafai da yawa, bangaren sarfu duk a gaban mahaifina na karanta wasu mustalahul hadisi, mustalah usul fiqh, littafan fiqh na malikiya, uwa uba kuma ilimin tauhidi ya karanta su aujali su jawharatut tauhid har abin da ya kai kan nazmul kubra alhamdulillah duk a gaban malam naisu. To bayan nan aka samu dama ta karatu daga ƙasar iraki, to na roƙi malam ya banni na je to na yi karatu amma ban kammala ba a can saboda yaƙe-yaƙen nan na gabas ta tsaki da aka yi. Muna can karatun ya zama da nau'in wuya, za a yi ta samun tashi hankali musamman jami'ar tamu tana wani waje kusa da barikin soja. Wataran cikin dare sai a wuyi jiniya mu ta gudu mu shiga goguya to tsoron rai tun wata rana da muka ji wani conference a Rashid Hotel aka yi rashin sa'a aka harbo missile muna ciki, wasu suka mutu da yawa. Allah ya tsallakar da mu dai muka yi ta gudu muka buya a rami. To wannan shine yasa muka dawo. To amma alhamdulillah tun a can wani abu sako da nake so musamman ga matasa in bayar su daɗa sanin girman ƙasar Hausa nan da irin arzikin da Allah ya yi mata na ilimin addinin musulunci, wato kar a rainawa waɗannan malamai namu, girman su ya isa. Mu da muka fita wajen muka je gun Laraba sai muka daɗa sanin girman baƙaƙen muka baro malamanmu da kwarai. Wato ta haddasa minimatillah na zauna a hostel cikin 'ya'yan Laraba ƙabilu daban-daban na ƙasashe daban-daban. To amma yau da gobe hirarrakinmu da su da taɗi na ilimi sai ta bayyana ɗan abin da muka koya a nan a Afirka gun malaman mabaƙaƙi su ba su koye shi ba. Ta tabbata da yawa daga cikin waɗanda ma gaba suke da ni a matakin karatu suna zuwa ana musu bitar wasu fannuka na yaransu. Kamar misalin ilimin arud na waka saboda na karanta littafai a gun malam to sai ya zama na wasu daga cikinsu ma ni nake musu bita. Ilimin nahau a nan Baghdad kuma a yanayin karatu a can suna gaba da kai. Kuma suna gaba da ni. Akwai wannan shehi ne ma ana ce masa Muhammad Al-Kazimi, limami ne a masallacin Juma'a wanda ni ko aure ban ba a lokacin shekara 20 da dan wani abu. To da ƙarshe dai shi ya bani shawara ya ce da ni wannan karatu a ina kai, na ce mai a gaban mahaifina. Shekarar sana lokaci ana magana kamar 70 shekarun malam nake faɗa mai ya ce amma yanzu ka iya kamar shi ya yi wannan shekarun ka taho nan
in sharar da zan baka ka koma gunsa ka ci da karatu wallahi wannan ilimin da ka samu a gunsa ba ka samu a nan ba ya shekaransa sun yi nisa idan ka koma da ya zama ba shi Allah ya tsawaita numfashin ka nan ba a maka to wato darasin da shi ne da yawa sai mu dinga ganin malaman mutum da baka fata ni kamar ilimi yana gun fara ne amma ba haka ba ne da matasa za su fahimci irin abin da Allah ya yi a ƙasar nan yi wa malamanmu na baiwa to da ba za su dinga raina musu ba musamman idan muka dubi bayan jihadin da shehu dan fodiyo yadda Allah tabbata gare shi ya daɗa assasa waɗannan al'amura ya daɗa zamanantar da su ya bar gargajiya ta ilimi wadda wato shi malam yana ce mana da ba don rashin rubutu ba irin malaman da aka yi a nan ƙasar Hausa ko a Azhar sai dai su haɗa kafaɗa amma ba dai a su ba yanzu misali Abdullahi Gwandu duk da alhamdulillah shi yanzu jami'o'i sun ba shi haƙƙinsa ana ta rubuce-rubuce kansa an fito da shi ya kuma yi rubuce-rubuce a bangaren tafsiri bangaren usuli bangaren musamman mandiki ya zo ya yi wannan littafi bakandamiya ta ilimin sarfu hisnul rasin wanda ka ɗau hisnu ka ga muƙaddimar hisnul rasin a tawalu irin na malamanmu amma Abdullahi Gwandu sai da ya numfasa yake faɗar cewa a wannan littafi nawa zan yi amfani da kalolin tawada in na sa kala kaza to gyara ne ga malami kaza waɗannan malaman da ya dinga wa gyara malaman azahar ne wasu malamai ne manya a sham malaman gabas irin su buhura kabir irin su isa guji irin su lamiyatul af'ali yana faɗa cewa akwai na ƙa'isu a cikin su kamar jattawa da yana za'idan alaihi fi ma hasara min as-sama'i bi launin hamira abinda lamiyatul amsali ta zama ta gaza a wajen amsila na luga na mawazin na luga zan sa jar tawada da shi zai gyara wannan ƙari ne kan lamiyatul af'ali ƙari ne akan wannan har gobe a jami'o'i sai da ai mata sharhi ba sama da ita kuma ko gun laraban kaji amma ga Abdullahi Gwandu a nan yana gyara a cikin ta to a karamakan lawa ko wannan shi ya baka damar kai ma ka dukufa kan rubuce su warai wannan na tasirantu Abdullahi Gwandu domin irin yadda abin sai lamarin sai bani sha'awa shi ma ya fara rubutu tun yana da ƙuruciya tun yana shekara 23 ba cewa Abdullahi Gwandu da karfafar yayansa kuma malaminsa shehu Usman dan Fodio wanda ta kai shi ga yawan nan littafi kuma aka samu wani malami wanda shi ma na tasirantu da shi wanda ake cewa Sheikh Ahmadu dan mai toka dan mai tokan nan yana da littafi shi ma bangaren arabiya mai suna Misbahul Af'al Misbahul Af'al nan yadda ake faɗa rubuta shi bai shekara 20 ba to wannan ya karfafe ni kan cewa ya za a samu yadda za a kwaikwayi irin wannan alhamdulillah magaji kuma ba za ta yi a irinsu ba amma dai albarkar tasirantuwa da su da kuma irin tarihinsu da muke ji a gun manyanmu ya bani wannan karfin gwiwar kamar da ka faɗa na zama nima alhamdulillah ina cikin waɗanda suka fara rubutu da ƙananan shekaru duk da yanzu dai ƙananan shekaru to malam kuma wannan ya baka damar na san akwai kyauta wanda in ana zancen mutane a Afirka ko uku ne kawai kuka samu wani rubutu kai ya baka damar ka samu wannan rubuce-rubucen da ne da yawa ko a yanzu din nan ma maganar da ake ana cikin waɗanda aka ba da sunansu za a ba su jami'a ta alƙali yadda take Murakush ta bani takardar rubutacciya azumin nan yanzu ana cikin mutum 6 da za su karrama a bangaren rubutu domin na da rubuce-rubuce da aka buga sama da littafi 10 a yanzu ina da wanda ba a buga ba sama da 50 ina da wanda ne a ranjin zan rubuta ban ba sama da 50 a yanzu haka alhamdulillah kuma dai kaga 1991 na nufin 1391 hijirar ma'aiki aka haifi to kaga alhamdulillah an samu tasirantuwa to wannan littafai da na rubuta alhamdulillah sun karbu a duniyar ilimi
kuma na samu malamai suna shajja'a ni da yawa. Akwai wani babban shehin malami a Saudiya, Sheikh Umar Al-Jilani, mutumin Makka, ya ba da takarda rubutacciya an kawo mu wanda yake karfafa ta kan rubuce-rubuce na cewa akan tsari suke na ilimi, kuma sun haɗu da usulubin da na yanzu, da haka yana karfafa ta kan na ci gaba dai. Ko a jami'ar AU ta Ghana sun kira ni akan wannan rubuce-rubuce, sun bani doctorate degree, kuma alhamdulillah na samu irin wannan shaidu da dama daga bangarori daban-daban. To malam, da yawa musamman matasanmu da suke kallon wannan shiri a yanzu haka za su ce to malam ya fara rubutu a 'yan ƙananan shekaru, mu ma muna so mu fara. Me sirrin da za a iya ba su don sun dukufa a kan wannan? Sirrin dai shi ne abinda annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, al-ilmu bit-ta'allum. Babban sirrin dukufa gun da farko tasiri, don wanda bai da abu baya ba da shi. Kar mutane su ɗauka kawai shi sa kai ne ka ɗauka ka ce daga kayi sha'awa za ka kai ta rubutu ko kayi idan ba kai mai ma'ana ba zai kama rubutu, haka ba zai zama rubutu ba, sai zama jagwalgwalo, kuma sai zama ɓata lokaci. Amma idan aka yi tasiri aka dukufa, domin ni daga irin abubuwan da suka haska min hanya suka karfafe ni a rayuwata ta ɗalibta, akwai wata ta'iya da malam ya sa na karanta a gabansa, wadda wani babban malami ya rubuta ta, mutumin Misir mai suna Sheikh Ibrahim Abi Wardi Al-Abiyari. Ta'iya ce ya yi ta kwaɗaitarwa kan ilimi a dalilin wani ɗansa mai suna Abubakar da ya zama baya sha'awar karatu. To shi ne rubuta ta yi masa wa'azi da ita, ta futtu fu'adakan ayyamu fatta وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق على يا صاحي أنت أريد أنت zuwa ƙarshe. To ita wannan kasida ina ba matasa shahara su karanta ta. Mala ya ce mana duk wanda ya karanta ta za a jarrabe shi da san karatu, kuma na ga haka. Lallai na karanta ta kuma na ga ta daɗa samun kwaɗayi na neman ilimi. Kuma daga shaharar da zan ba matasa su duba ta'alimul muta'allim. Wani ilimin yana ƙananan littafai, an tafi manya, amma yana ƙanana. Yanzu kaga idan mutum ya ɗau ta'alimul muta'allim, ɗariƙar ta'allum, zai ga shehin nan ya yi bayanai bisa irin hanyoyin da mutum zai bi ya kai ga ilimi kuma mai amfani. To saka yana da kyau matasa su karanta wannan littafi, domin ba abin da ya kunsa illa bayanin yaya za a nemi ilimi kuma ya ilimi mai amfani yake samu. To da ba sa kula da irin wannan tun da ba cikin salabas na jami'a. Malam, da yawan aka ce rubutu an yi shi ya karɓi duk duniya, har ma an ba da award a cikin shi. Akwai matakai da ake bi na yin rubutun har a ce wannan rubutun ya kai rubutu. Waɗannan wani irin matakai suna da yawa, musamman rubutun da za ka yi shi a cikin lugar larabci. Shi wanda yake so zai rubutu a cikin yaren larabci da farko sai itikanin yaren, ya tabbatar da fahimtar yaren yadda zai ba da saƙon irin yadda yake so. Larabci yana da haɗari, in ba kai itikanin fanni 12 ba a ciki, sai ka zo za ka yi yabo sai ka yi zagi, kuma daga baya zama matsala kwarai. Ko za ka yi zagi ka yi yabo. Waɗannan fannukan kamar tubala ne, duk inda aka zara ɗaya sai giɓi ya fito a bangon. Dole a yi itikanin fannukan nan 12 da lugar larabci take bukatar su. To malam, na ga lokaci na hararan masu kallon mu mun ɗauko gargarar bayani, mun je da malam ya fara mana bayanin matakai na yadda rubutu yake zama karɓaɓɓen rubutu, amma lokacin ya yi halin shi. Da fatan malam zai kasance tare da mu a shiri na gaba domin mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni Salisu Ma'azu da na shirye shirin kuma na gabatar, malam za a yi sallama da jama'a. Na gode muku kuma na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.